Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Yaya sunanka? Sunana Hadi Mahmud. Wani abu ne idan ya mutu da kansa yake zama fari amma in aka kashe shi yake zama baki? Idan ya mutu da kansa sai ya zama fari, amma in aka kashe shi sai ya zama baki. To, shi dai ba kifi ba, shi kuma ba. To, shi dai kin ga ba a ce kifi ba, ko? Saboda shi kifi dama farinsa ne. Gaskiya. Wani abu ne ke? To, wannan ban tunano shi ba yanzu gaskiya, amma dai da za a yi nazari dai kin ga sai a ce salihin abu. Shi ne ka tabbata? Salihin abu. Ka tabbata? Na tabbata. A'a Allah ya haƙuri, ai ba ƙaramin abu ne mai girma ta tambaya. Akwai abubuwa da yawa wanda an kashe zai zama baki, idan kuma da kansa ya mutu yakan zama fari. In gane, na farko akwai ƙwaron da idan ka kashe shi, kamar irin ƙwadon ka kashe shi za ka ga ya yi baki. Idan kuma da kansa ya mutu, normal launinsa zai zauna fari. To wani abu ne kenan? Halittar daga cikin ruwa tana rayuwa a ruwa kuma ta rayu a tudu, shine kwado. Ka tabbata? In Allah yarda. Wani abu Idan aka kashe shi yake zama baki amma idan ya mutu da kansa yake zama fari. ɗan adam. Ka tabbata? To, zaɓi ne dai daga abu. Ka tabbata shi ne? A'a, na dai ba da zaɓi daga wani. To ka tabbata dai shi din ne ko ba shi bane? Ba shi bane. To wanne ne? Daga baki ya zama fari. Idan aka kashe shi yake zama baki amma in ya mutu da kansa sai ya zama fari. To, ɗan adam ne na yadda. Miciji ne. Ka tabbata? Insha Allah. Ina tunanin wannan shi ne kwan fitila. Me kace? Kwan fitila. Ka tabbata? Insha Allah. Ya mutu da kansa yake zama fari. Eh. Kainuwa. Ka tabbata? Eh.